Bismillahirrahmanirrahim. Wa san gobe? Babi na 30. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da Aliyu ya sumbaci Fadila, wanda sai da ya sa ta ɗan motsa kaɗan, ya miƙe yana sake kallon ta tare da haɗa tafukan hannun shi da nata. Baya son fita ko kaɗan, ya sani tana da buƙatar kulawa. Sai da ya ƙoshi da kallon nata sannan can ƙasan maƙoshinsa ya ce I will back soon. Tamkar yana magana da wadda ke idanunta biyu, ya fice a ɗakin yana waiwayenta haɗi da ja mata ƙofar gidan. Cikin ayyuka yake da tunaninta, sai dai duk wani motsin da zai yi ƙwaya ɗaya tunaninsa yana manne cikin zuciyarsa kaf. Hankalinsa na gida, gangar jikinsa ce kawai a nan. Har wasu abubuwan mancewa yake, maimakon ya faɗi sunansu sai ya ce Fadila, sai kuma ya ce musu I'm sorry, I mean kaza. Allah yake ya kammala abin da zai yi ya koma gida, sai dai yana murna ya kammala sai kuma wannan ya ɓullo. Dole haka yake sake zama ya yi settling. Da kanta ta ji ta ƙoshi da baccin, ta farka bakinta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Ta yi 'yar miƙa kamar yadda ta saba, sai dai jin yanayin jikinta da ya canja shi ya tuno mata abin da ya faru da ita jiya tsakaninta da Aliyu. Daki komai yake dawo mata, tana tuno moment ɗin tar cikin ƙwanyenta. Wani turare kike amfani da shi? Tambaya ɗaya da ya maimaita mata ita sau biyu kenan a jiya. Sannan a hankali tunanin game da turaren ya soma dawo mata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ta faɗi cikin zaro ido da matsananciyar faɗuwar gaba. Da sauri ta diro a gadon, tuni ta manta wani ciwo da take kai tsaye gun jakarta ta nufa inda take rataye. Ta sa hannu ta ciro ta cikin rawar jiki, ta soma laluban turaren, ta ciro haɗi da zuba masa ido tamkar yau ta saba ganinsa. Da sauri ta ɗaga jakar ta zazzage ta kafataninta, dukkanin kayan da ke ciki suka zubo. Tarkacen magunguna da suka siya ne gun Fa'iza. Wannan turaren da nake shafawa shine wannan turaren mahaɗin magungunan. Jakar ta saki ƙasa haɗi da komawa baya ta zauna haɗi da sakin wani irin kuka mai cin rai saboda sha'awa Aliyu ya tara da ita ba don so ba. Turare shi ya ja hankalinsa kanta ba ƙauna ba. Me yasa ne gaggawar baiwa Aliyu kaina ne? Me yasa na amince na yaudari kaina? Tabbas Aliyu bai so na, kuma na yadda ba zai taɓa so na ɗin ba. Jikinta ne ya burge shi ko me? Ta ci gaba da faɗa cikin zuciyarta. Tun ta gama yankewa kanta ƙauna da zama tare da shi. Babu irin abin da bata taɓa gwadawa ba, amma babu nasara. To sai yaushe nasara za ta zo mata ne? Da gaske kenan hasashen Anty Hafiza na zai soki Fadila wata ranar, son da bai taɓa tsammanin ana wa wata ɗiya mace irin shi ba. Ai babu wanda ya san gobe sai Allah. Ya zama mafarki. Tana jin wannan karan ya zama dole ta zara Aliyu daga cikin tsarin rayuwarta. Ya zama dole ta rabu da shi, haka nan ya zama dole ta nisance shi. Ta gama yin duk abin da ya kamata ta yi. Ta gama duk abin da za ta iya. Ta gama bashi kuma duk wani abu da take da shi. Kulawa, tattali, tausayi da soyayya, kai har ma da jikinta da zuciyarta gaba ɗaya. Amma Aliyu ya gaza samuwa. To me yayi saura? Ba ta da wani ragowar abin bashi banda ta bar masa sirrin rayuwarsa, ita ma ko ta samu salama. Cikin azama tamkar ba mai ciwo a jiki ba, ta haɗa kuɗaɗen da ya bata tana tara su domin ta ga ba su da wani amfani a wurinta. Ta buɗe loka ta ajiye fasfot ɗinta, ta ɗauka har ta juya tana shirin fita, sai ta dawo ta baya a hankali. Ta yagi fefa cikin takardun shi, ta ɗauki biro ta ja diresin jiya, ta zauna ta fi minti 5 ta ɗora alƙalami kan takardar, sai dai hawayen da ya cika mata ido ya soma ɗiga kan takardar ya hana ta ganin komai. Ta miƙe hannunta ta yawo tishu ta share hawayen, sannan ta samu damar ganin ta ci gaba. Cikin kasala mai ciwo, 'yan yatsun hannayenta suka soma rubuta abin da ke ƙunshe ƙasan zuciyarta. Amincin Allah a gare ka, duk da na sani cewa saƙona ba wani abu bane da zai dame ka ba, domin kuwa ina tsammanin irin saƙon da ka daɗe kana tsammani daga gare ni. Aliyu, na so ka irin son da ban taɓa yi wa wani halitta ɗa namiji ba a duniya. Na so ka tun kafin na gama sanin wane ne kai. Na so ka son da ban yi wa kaina shi ba. Na so ka a fili, na so ka a ɓoye. Sai dai kash Aliyu, ka ƙi ni ƙin da ban taɓa ganin an yi wa wata halitta shi ba. Ka tsane ni tsare da na gaza canko mai na maka da zafi haka a rayuwa. Ka ƙi ni ne kamar yadda ka faɗa min gaskiyarka tun farko. Ka ce ba ka so na, kuma ba za ka taɓa so na ba. Haka nan kada na yi tsammanin kuma cewa wata rana ko anan gaba za ka so ni. A lokacin na ɗauki zancen tamkar tatsuniya. Na ɗauki zancen tamkar wani labari da wata rana zai iya shafewa ya gushe. Ashe na tafka kuskure. Na yi kuskure ɗan ƙarami. Na yi abin da ni zan gushe.
Ashe ba za ka so ni ba har abada kamar yadda ka ce ɗin. Na ji na gani na kuma gamsu Aliyu, dama Hausawa sun ce jiki magayi, haka ɗin ne, ni ga nauce ba jiyau ba. A yau na rabu da kai Aliyu, kamar yadda kake bege, na fita a rayuwarka kamar yadda kake muradi. Wataƙila lokacin da kake karanta wannan saƙon na daɗe da fita daga rayuwarka, kuma na yi ma alƙawarin fita ta har abada, ko da son ka zai zamo sanadiyyar daina numfashina a duniya. I promise I leave you forever. Na sani ko ban roƙe ka ba, abu ne mai sauƙi in samu sakina daga gare ka, to ina fata fata za ta zama rubutu a jikin takardar don na samu shaida, na kuma samu zuwa ga magabatana. Na gode da juriyar zama da kai da halitta da baka so a cikin inuwa guda. Na gode da ci da sha sutura da ka dinga bani ba tare da zalunci ko gajiyawa ba. Thanks for everything. Na gode. Fadila Abbas Bashir. Ta ninke wasikar cikin wani irin kuka mara sauti mai azabar cin zuciya da azabtar da rai. Gefen filo ɗin ta tashi ta ajiye ta cikin azama, ta rataye jakarta ta fito, haɗe da jan ƙofar gidan. Tana son koda sallama ne ta yi da maƙotan arziki Nadiya da Lin, amma ba ta son su fahimci wani abu har su yi yunƙurin tsaida ta. Zuciyarta ta riga ta ƙeƙashe duk raɗaɗi da ciwon da ke mata. Hakan bai dame ta ba, burinta kawai ta bar ƙasar, burinta ta fice a ƙasar ta China. Take kallon ta baƙi ƙirin. Tana bayan taxi ɗin ta ciro katin, tana dubawa, ta faɗa masa adres ɗin inda zai kai ta. Branch ne na kamfanin Ethiopian Airlines. Ta je ta fara rage booking tun da time ɗin fitarsa a ƙasar bai cika ba. Cikin lokaci ƙanƙani suka ƙaraso. Ta ce masa ya jira ta, yanzu za ta fito. Tana tsaye a gabansa cike da matsananciyar damuwa, tana sharar ƙwalla, sannan tsananta addu'ar ta take Allah ya sa yau ta samu damar ficewa a ƙasar. Burinta kawai ta nisanci Aliyu, ba ta son ta ganshi, bare son sai sa ta karaya ta ci gaba da zama da shi. Ma'aikacin ɗan ƙasar shi Sin ɗin na sake saurin gun duba mata jirgi da zai tashi, yana sake bata baki cikin yaren Ingilish. Kasancewarsu masu girmamawa da tausayi, a cikin sa'a aka samu sai dai zai sauka a Ethiopia kamar yadda aka saba, sannan ya ƙarasa da su Najeriya, garin Kano. Seat ɗaya ne ya rage, suka gaya mata kuɗin da za su caje ta su yi mata printing ticket. Cikin sauri ta gyaɗa kai. Tun kan ya kammala printing ɗin ta fito da kuɗaɗen ta ajiye masa a gabansa, yana miƙo mata da rawar jiki ta karɓa. Tana duba time da jirgin zai tashi, awa guda ta rage mata. Da sauri ta koma gun mai taxi ta shiga gidan baya, tana bashi umarnin su wuce airport. Ko da suka je ƙasa, kasa zaune ta yi, babu abin take banda duba agogo haɗi da sharar ƙwalla. Da ƙyar Aliyu ya samu ya yage aiki da kuma jama'ar da ke dakonsa, ya ba wa Jumon umarnin ya maida shi gida. Cikin mota ya zaro wayansa ya kira Lucas, ya ce kada a neme shi ko menene ya taso. Shi ko Muktar ya yi handling ɗinsa, ya wuce gida ne madam Bala ya fi cikin girmamawa ya amsa masa, ya cire wayar daga kunnensa ya haɗa da wanda ke ajiye kan cinyarsa, ya kashe su gaba ɗaya, ya zuba su cikin yar jakar laptop ɗinsa. Juman ya tsaye da motar, Aliyu ya fice. Juman ɗin na ta yi masa sallama, amma hannu kawai ya iya ɗaga masa ya shige gida. Fuskarta kawai yake da muradin gani, ita kaɗai yake son gani. Ta bashi wani abu mai tsada da muhimmanci, daraja a gun ya mace. Ta bashi abin da ya kasa samun shekaru masu dama, abin da ya ɗebe tsammani ana samun sa gun matan yanzu. Yana jin ta sosai a cikin zuciyarsa, ruhinsa, yana kuma jin wani matsananci da daraja mai girma tana cikin matsayi nata cikin idanuwansa. Wullar da jakar tasa yayi, kai tsaye nufi bedroom, don ya fi tsammanin samun ta a can. Yanayin yadda ɗakin ya ɗan yamutse, ya ɗan jima makin ganin haka, saboda bai taɓa gani ba ko tsinke, bai taɓa katarin tsintar shi cikin kicin ɗin ta ba, ballantana bedroom. To amma bai kawo komai cikin ransa ba, sai ya danganta hakan da yanayin rashin jin daɗin jikinta. Saboda haka ya juya ya koma ya duba kicin, shi ma yanan kamar yadda ya bar shi da safin, babu wani abu da ya canza. Sai ya sake koma bedroom ɗin, yana ba wa ransa toilet ta shiga. Gefen gado ya zauna yana zaman jiranta, wanda daidai yake da a kira shi da zaman jiran gawan shanu. Har sai da ya ɗan soma ƙosawa ya miƙe bayansa saman gadon, fuskarsa na kallon silin. Sai ya ji ƙaye kamar ya kwanta kan wani abu, ya sa hannu nasa ƙasan bayansa ya zaro ta, ya ɗan jujjuya ta, sai ya wulla ta daga gefen gadon, ya miƙe na kansa da niyyar duba ƙofar toilet ɗin. Sai idanunsa suka sake kaiwa kan takardar, sai ya tsinci kansa da son buɗe ta ya ga menene a ciki, don bata
barin komai saman gadonsu. Yana daga kwance ya jawo ta ya warware ta ya kai idanunsa cikin ganinta cike tab da rubutu ya bashi mamaki. Shafin farko kawai ya karanta sai gashi zaune dirshin tsakiyar gado ba tare da ya san yaushe ya tashi ba. Kafin Aliyu ya kammala karanta saƙon tuni ya jiƙe da gumi duk da ragowar sanyin da ke ƙasar ta sin. Ya kammala karanta layin ƙarshe na takardar game da cikuikuyi ta cikin tafin hannunsa. Da ƙarfi rawa kawai jikinsa yake tamkar sojan da aka buga wa ƙugen yaƙi. Launin idanuwansa tuni sun canja daga ainihin fararen naƙal masu haske zuwa jajaye ba su da launi na alamun tashin ga su da launi na alamun tashin hankali a lokacin da bai bayyana bisa fuskarsa ba. Tsananin tashin hankali da yake ji a lokacin ba zai misaltu ba. Why Fadila, me yasa kika yi min gurguwar fahimta? Me yasa kika fahimce ni a baibai? Ina zaki tafi? Ina zaki tafi? Ki bar ni. Ba haka bane Fadila, ba haka bane abin da kike zato. Shi kaɗai ke ta wannan sambatun. Ya dunkula hannayensa cikin junansa tamkar na tsakiya. Takardar na tsakiyar hannayen wurgi ya yi da takardar tamkar an zungure shi ya fice daga ɗakin cikin matsanancin sauri. Ina za ta yanzu? Ba ta san kowa ba cikin ƙasar. Tambayar da ya takura yake ta faman nanatawa kansa ita bayan ya san shi kansa ba sanin amsar yayi ba. Yana gab da fita a gidan wani tunani ya faɗo masa cikin zafin nama. Ya juya ya koma kai tsaye inda ya ga fasfot ɗinta shekaran jiya. Ya nufa ya hau duba wayan babu a gurin. Cikin zafin nama ya juya ya fice daga gidan. Taxi ya tsere ya shige. Shafi ya ma manta da cewar ana gaya wa mai abin hawa inda za a gani yake ma tamkar taxi ɗin ya san inda zai kai. Sai da ya ta nanata tambayar inda zai kai sannan ya tuna ya gaya masa iyafar za su je. Safa da Marwa take cikin departure ɗin. Hankalinta a tashe yake. Gani take tamkar Aliyu zai biyo ta ne ya hana ta tafiya. Wani ɓangaren na zuciyar take tunatar mata babu yadda za Aliyu ya biyo ta. Abin da kake ƙauna shi kake nuna wa kulawa da damuwa da halin da kake ciki. Ko da sace ta akai gaba bata tsammanin Aliyu zai biyo sawunta bare tafiya ta yi da ƙafafunta. Duk da haka hankalinta bai kwanta ɗin ba sai da suka hau layin shiga jirgi. Ko a nan ɗin ma bata fasa sharar hawaye ba. Sam bata damu da yadda jama'a ke ta kallonta ba har wasu kan suna kasa shiru su ce mata sorry. Kallon da suke mata bai daɗa ta da ƙasa ba don ji take tamkar an sa mata wani hijabi na cikin zuciyarta. Tuni kowa ya kama sit ɗinsa ya zauna. Tana sit 34A. Sanarwa ɗaura bel ta biyo bayan an rufe ƙofar jige. A lokacin ta tuna tahowarsu da Aliyu ƙasar ranar da ta kasa ɗaura bel ɗinta. Kuka ne sabo ya sake kwace mata. Kukan baƙin cikin rabuwa da shi ne ko kuma na farin cikin rabuwa da shi ne? Kukan shakuwa ne ko kuma na kewa ne? Oho, ita kanta bata sani ba. Ita dai kawai ta tsinci kanta tana yinsa a hankali. Jirgin ya soma ƙugi yana motsawa sannu har ya ware sosai. Ya fara shawagi kan kwalta da ke doron ƙasa ko ta kan security da ke ta ture shi da suna tambayoyinsa bai bi ba har sai da ya dangane da inda yake son zuwan. Duk ma'aikatan gun suka miƙe saboda girmamawa don tuni garin na ya so gane waye Aliyu cikin ƙasar su ta Sin. Sanarwar bikin buɗe katafaren kamfaninsa ya riga ya karaɗe ko'ina cikin ƙasar. Cikin sakanni ƙalilan ya ba su umarnin duba masa list na sunayen mutanen da suka tashi zuwa Najeriya tun daga safe zuwa yanzu. Girmansa ya sa suka masa haka don ko ba kowa ke samun haka ba sai idan jami'an tsaro ne da kyakkyawar shaida neman wani mai laifi. Tafi har suka zo list ɗin ƙarshe wadda suka sanar masa jirgin yana dab da cillawa sama. Daga ƙarshe sunan Fadila Abbas Bashir ya bayyana cikin azama. Ya dakatar da su yana faɗin me wannan sunan nake nema? Ai tana cikin waɗannan. Jirgin zai ɗaga da sunan da 'yan sakwanni. Cikin sauri ya tashi yana faɗin yana son a dakatar da tashin jirgin. Cikin girma ya ce sorry sa ba zai yiwu ba. Mun riga mun gama handling ɗin komai. Duk ma'aikatanmu sun san da tashin nasa. Haka na ƙasar da zai sauka. Da ƙarfi ya doki saman tebul ɗin cikin zafi ya ce I say stop the flight now. Ya sake rusunar da kansa ya ce sorry sa it can't but in kana buƙatar tafiya zuwa Najeriya sai a maka printing ticket. Ya harɗa hannayensa a ƙirji ya lumshe ido yana mai da numfashi. Shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa ke masa zafi da ƙuna. Shiru yayi tamkar ba zai furta komai ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil yake karantawa cikin zuciyarsa. A hankali ya soma jin temper ɗin na
nasa na ɗan raguwa, still idanun nasa na lumshe ya ce, "Okay, ina son jirgin da zai kuma tashi anjima. Sorry sa, yau babu jirgin da zai kuma zuwa Najeriya gobe da safe sai da yamma sa." No, ya faɗi da ƙarfi haɗi da buɗe idanuwansa wanda suka kuma zama manya ya ware su sosai kan ma'aikatar ya sake ɗan rusunar da kansa gami da cewa, "Sa sai da yamma ka yi haƙuri." Shirun ya sake yana ci gaba da kallon cikin ransa yake da na sanin rashin mallakar jirgi na kansa da ya ƙi a baya bayan yana da damar hakan sai da ya ƙagi don ya gaji don kansa sannan ya sanya hannu cikin aljihunsa ya fito da kuɗi wanda bai san nawa bane ya ajiye masa ya miƙa masa tiket sannan cikin sauri ya irge kuɗinsu ya miƙa wa Aliyun sauran saboda gudun kada ya karya dokar ƙasarsa. Wani irin wawan kallo Aliyu ya watsa masa wanda ya sa shi janye hannunsa shi kuma ya fice abinsa. Tafiya ce mai tsawo tamkar zuwan ta kawo su airport ɗin Addis Ababa. Hamdala ta yi da ta ji cewar nan da awanni 2 jirgin zai sake kwasar su ya miƙa su Najeriya. Kanan babu batun kwana kenan a Ethiopia. Hakan ya yi mata daɗi sosai don burinta kawai shine ta buɗe idanuwanta ta ganta cikin Najeriya. Zuwa lokacin idanunta sun sake yin luhu-luhu saboda kukan da ta kasa tsaida shi. Karfe 8 na dare agogon Najeriya jirgin su Fadila ya landing cikin Aminu Kano International Airport.